na ce ba abin ne ba a cako ya gari are ki gari kawuna da ya dawo daga Lagos tsarabar da ya zo mai kenan da wannan wanda ya ce mun wando na ne na sallah shine ita kuma kakata da yake taso mun hulan nan shine na sani ce bari a zo in nuna miki to daga ina kake haka ai yanzu da nake gani na biya ta bartali na je gona can guririn sai na je gani ko shanun masara ne na ga wasu awakai su ne mana banna a bukka baka fige su ba ai jira nake bayan bikin mu gaba da ana dau wallahi ina baki labari ai yanzu bayan bikin nan dole za a sha ga san kenan gidimanci yawa sannu wai kai da Allah me haka ne da Allah dan annabi kai da ganin da ta wuce kai ka kama wani kallon ke da ka faki takura ma na ga ra'ayina wallahi gwaran ga maki gaskiya wallahi ni kana ta je gurbin nan ta burge ni sai na je ni dau a cikin zuciyata magana ɗaya ce ko da ki koyi tafiyar gurguwan nan kafin ai biki ko kuma wallahi ba biki da kwana biyu zan auro ta ai ba sai an kai ga biki ba wallahi yanzu ba da gada mu a to gwada mu gani Ƙauren mata TV nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilimantarwa, tashar ku ce, tashar mu ce.